tana nan? Masha Allah. Kusan wannan taro ne na OVC, the persons with disabilities. Okay? To malama Zainab, ga 10,000, Allah ya ƙara kwazo, Allah ya taimake ki. Masha Allah. Sai Sadiya Ibrahim. Tana kusa? Ita ce ta yi fice a ɓangaren English, ko? Masha Allah. Saifullah Garba. Yana nan? Masha Allah. Saifullah Garba. Stand up. Masha Allah. To kun ga kowannensu Allah ya nufa su da samun 10,000. Idan Allah kai mu shekara mai zuwa, wanda ya sake fice sai ya samu kwatankwacin haka ko fiye da haka. Yadda Allah ya so haka zai kasance, ko ba ka ba? To Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum. To Allah ya saka da alkhairi. Wato an ce in asali shi yasa kare ya ci alli. Tunda a magana ake ta ilimi, to dan haka shi professor dama aikinsu ne, su ne kamar shugaban